wakili. Kaga ne kudi randa ne kudi kaga ne kudi randa ne kudi diranta ne kudi haka ne kaga ne kudi diranta ne kudi zamu ci zamu sha zamu yi sadakatar jariya. Allah ka ba mu kudi, Allah ka ba mu kudi, kaga ne kudi kaga ne kudi diranta ne kudi na ganin cikin kudi tofa daga ranar riga an gama sawa fatikar za a yi tarabawa dan ranar fa akwai makalewa kin can zai bani tsaro mota na babaro hayya ka sorry man nigga we must perform we know one a blessing kawai a yi tilo ko bani da sun garami na ikole maganan mota na an tashi Alfa Romeo Chevrolet Camaro Cadillac CDS bagani Sonda Lambo Sisto Elemento Bugatti Veyron 16 Alhaji ga jemana diranta ne kudi ko a yau ne kudi diranta ne kudi zan gina gidan da babu kamar shi a fadin garin Kano ya tuni da aiku da na boye ko a yau ne kudi dino malaye a the talk ba wani alaye zan ci kudi na ne ba shaye in dai har ne kudi muddin wai ne kudi diranta ne kudi zan yi mugunta na auri niki na kawo ta Naija ne mata cefa na miya da manja na bata taimun tuwo miyan kuka in te ba daidai bata ci ubanta bamba tu bamba fata tu fata hakika kidin tana cin ubanta na sha wahala a baya ku manta duranta ne kudi dole na huta banta da anta dole a kafta yau da gobe kullum muna ibada diranta ne kudi kaga in ne kudi diranta ne kudi zamu ci zamu sha zamu yi sadakatar jariya. Allah ka ba mu kudi, Allah ka ba mu kudi, kaga in ne kudi Join this me before become a tiba. Why not become continue forever? Diranta ne kudi fa ba karai. Tun daga yanzu mu muke kata'i. Baka da shi kana cikin bala'i. Najeriya zaman ta babu sauki. Duk kuma tsani zan siya Uganda. Diranta ne kudi akwai faranda. Sai dai ka gani ta cikin baranda. Sam lokuta na sun koma ga bauta. Annabi ni kadai nake bukata. Ubangiji shi ke biyan bukata. Zafin talauci ke saka ka auka. In kai kudi ko ka uta abinka. Kowace country gida gurinka. Talk I am talking star da niggas. In ne kudi fa zan yawo da bosses. Yanzu ba kalli gashi shi da dancers. Duranta ne kudi fa zana huta. Mom and daddy za ku tuka mota. Ni kuma zan zama jebota. Zan buga chilling dina ne a mota. Wallahi na fi kafin wata joka. Koko Civic ko kuma Toyota. Gafa na jagije na san kun san dole mu babbaje. Spending my money no be counting. Gayu kun san akwai fa drifting. Da G-Wagon 2016. Mata a kai na suke ta bilitin. WhatsApp da Insta suke ta like. Domin na so su suke ta begging. Ni kuma na ki ba sai na yi choosing. Amma an kai kudi wakili diranta ne kudi kawai an tashi ni da talauci muka uwar watsi wanda ya taba ni in ci uwar shi duk wani taro muka tarwatsa shi wanda ya musa ya zo gani gashi turka shi ce kaga in ne kudi diranta ne kudi sai na fi shugaban kasa mu gantali kowace kasa sai na bude kamfani za a ci kudi ne kawai ba tattali a yi shagali ce rashin kudi ya kasa wasu hauka ga su da hankali kamar su duka ji suke kamar aje su dauka ko kadan talauci ba shi da rana kan kudi an kashe rai a gabana yace na dare aka ne rana na zakara na kullun na ta cara mahaƙurci mawadaci manazarci marubuci matalauci matsiyaci diranta ne kudi kaga in ne kudi diranta ne kudi zamu ci zamu sha zamu yi sadakatar jariya. Allah ka ba mu kudi, Allah ka ba mu kudi. Mix.